Jimillar maki 31 a wasanni guda 12, nasarar wasanni guda 10 sai kuma kunnen doki ɗaya. Faduwa ɗaya suka wanda Nottingham Forest ta doke sa Anfield wa kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kaka. Tazaran maki 8 tsakanin su da kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ke gurbi na biyu da maki 23. Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Arsenal da kuma Brighton na da maki 22 daga gurbin na 3 zuwa na 4 da na 5. A gasar cin kofin Premier akwai kallo, ana Slot ya mamaye ko'ina. Daga bangaren yanda wasan ya kaya a filin wasa na Southampton, wasan da suka gwabza ba jimawa. Kungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool ta tafi da maki 3 daga taimakon dan wasa Mo Salah. Ƙwallon farko suka samu daga dan wasa Szoboszlai sai ya kasance Southampton sun yi farkiya. Sun yi ƙari, Liverpool za ta yi wasa da damarta, Mohamed Salah sai ya da su cikin wasa. Bugun penalty Liverpool ta samu daga manubar dan bayan Southampton. A kokarin kawar da dan wasa Nunes kada ya samu dama, sai ya kasance Mo Salah ya samu dama. Damar cin kwallo ta biyu, hakan sai ba su jimillar maki 3. Daga alfanun samun kwallon penalty, maki 3 wa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Jimillar kwalakwalai guda 10 a wannan kakar a gasar cin kofin Premier wa dan wasa Mo Salah. Da assist guda 6 na biyu a matakin hakan, Bukayo Saka ne na da 8. Zuwa wannan lokacin da san barka, Mo Salah ya dawo kan dan. To ya kenan za ta kaya a kofin zakarin nahiyar Turai, wasa na gaba su da Real Madrid. Ana Slot da Carlos Ancelotti, Real Madrid su da Liverpool. Yayin da ya kasance za a buga a Santiago, abin kallon sai ya zama sai ku ba mu amsa. A comment section ku faɗi zuciyarku lissafin kofin zakarin nahiyar Turai. Ku tuna ana Slot shine na ɗaya a matakin 'yan saman teburin gasar kofin zakarin nahiyar Turai. Real Madrid na matakin 'yan ƙasa waɗanda ake tsammanin ka iya buga play-off. Idan suka ƙare a wannan mataki, Carlos Ancelotti na fuskantar barazana. Barazanar kora a Real Madrid idan ya rasa dama a kofin zakarin nahiyar Turai. Duka da bayani a bakina, Gibson Sani ban da jana.